saboda yanzu Nijar ga da muke ciki in kai kwanta da karatu ba ko lokaci ba kowa bane ke samun nasara. Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro yayi sana'a domin wata rana, sana'a tara magani na bacin rana, sai aka sai da karkasa da zafin nema. Abubuwan da nake ina sai da bushat kala biyu nake, kala uku ne nake da. Akwai mai marhi, akwai bushat mai marhi ga sana wajen, akwai ta mata, akwai kuma ta maza, mata da maza wanda ke bukata. Kala uku da ke gashi da antishak wanda ke protection in salula a sa saboda koda ta hwadi, wanda shi kuma akwai kabuloli ga sanan kamar da ku gani ga sanan wajen da shajar gashi kabul kowane kala akwai na manyan wata na kana, kuma banda shi akwai kundu na ta in salula ba. Gaskiya yanzu misali da yanzu zan kusa kai wata guda, sati na uku da farawa. Yau sati na uku da kwana guda. Ana nake cikin garin Bala'i ba. 11 ne ni. Ni 11 ne gaba kansa ina yin aikin gini. Su san ciwon kansu su hada kasuwanci, saboda kasuwanci yana da kyau. Saboda yanzu Nijar ga da muke ciki in kai kwanta da karatu ba ko lokaci ba kowa bane ke samun nasara. Gaskiya da can na kwanta da karatu ne. Akwai mutane da yawa wanda sun yi karatun nan suna nan zanne suke. Za a samu wanda ya shekara 27 30 ma yana nan yana jira da yawa. Saboda yanzu Nijar ba ta ɗaukar mutane, yanzu mutane sun mata yawa. Dole ne mutum ya tashi tsaye ne nashi na kanshi. Gaskiya na alhamdulillah na akwai samun riba gaskiya, inda na fara gabiyar ne na fara kasuwan ga, amma zan ce in sha aji ma yanzu kayan aka lissa wasu yanzu suna kai na jika sha wani abu, banda aka ina taimaka ma gidanmu yara kanne ko gida ba ake bukata ina biya masa bukata. Gaskiya na shirya ali. Na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro yayi sana'a